la ilaha illallah, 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 kai dara ta ci gida. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun ya kusan kai ga gida. What's this now? Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun ya kusan kai ga gida. La ilaha illallah, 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 sayyidi sallallahu. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, na kira sunanka rabbana mai iko, rabbana mai hikima, ilahu sarkin iko, babu karfi a gare ni wanda zan kai sako, ba ni yardan ka kasa cikin yabo ne karko, dan mutuncin Mahmudu shugaba maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Shehu Abdulsani muna cikin hanyarka, kai kadai ne jirgi ga duniya ka dauka, laulayi in ya si madakatar mai shirka, yau na alzauro ka ja mu je mun bi ka, wanda ku babu abin biya ashe maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, alfajir fado ne da asubahin tayi, dole ne in gaida abin yabo ba sauyi, wanda dokan lamura da su nake yin koyi, shugaba mai girma adam matasan yayi, ya khalifa aminu ga gaisuwa babana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Assalamu alaika ubangidan adalci, assalamu alaika garkuwan musulunci, assalamu alaika tanadin musulunci, assalamu alaika maganin hayinci, kai wa ma arsalna ka shugaba maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, ya madafar bayi shugaba sha matsayi, kai muke yin yayi mai sa zufayin sanyi, da rabbana shawayi makoran da kuma tsayi, kan ka ba mu bulayi ko ko samun sauyi, mun nutsa a cikin ka shugaba maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Kai kadai ke da isa ran da ba mai isa, ran da isa musa dukan su ba mai isa, kai kake take isa da angon hafsa, ta wuce a yi gasa da sama har kasa, babu girma da isa in ban da kai maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, ya muhammadu basharu huwa laisa lal bashar, ya abin yin sheru maganin siddibaru, arzikin duk sha'iru sarkin yin sabaru, ya abin alfaru kai nake wa shi'iru, wani fatan begen wanin ka ya maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Ka tsare ni da kanka shugaba mai makka, kana zamto naka a cikin ikonka, kan bida ga waninka da inda ya kaka, wanda duk ya barka shugaba ya halaka, to ashe samun arziki a so maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, ya mabudan Allah abin kira gun sallah, kai ka bayyana Allah da kanka manzon Allah, sannu bawan Allah mai martaba sallallah, karbuwa gun jumla ka zamo alƙibla, wanda ke yin sallah kai kadai kai kalla. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Ya madassir mai ya rasulallahi, don ka ne aiki na har wurin lillahi, wanda kai annabi wa ya zo da Abdullahi, daga Abdullahi daga Abdullahi, to ashe Abdullahi naka ne maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, ya tajalli Allah ka game mai kowa, sannu Abdurrahmanu rahama gun kowa, malikul mulki da kai ne an kayo ganewa, ya madubin Allah arzikin dubawa, wa kulli shay'in a cikin ka ne take maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan kai gida. Ya sala addini tanadin imani, mai gidan Qur'ani malamin addini, shugaban ihsani sannu dan adnani, mai gidan tijjani da gausu mai zamani, ya abana batula bin yabo maulana. Dara ta ci gida, annabi ne mafita, sannu ka tankowa wanda baya rowa, kai kake tarabawa sila na saukar ruwa, wanda duk zai zowa
maulana, dan na kai sako na gare ka ya maulana, babu karfi guna ka aka za maulana, za ga kuka na a cikin burina, ba a nema a gidanka ai rashi maulana. Da ta ci gida annabi ne mafita, nan nake sa ya cikin yabo maulana, dan batula ya da amsa baitocina, wanda yayyo begen ka ga cikar sunana, na annabi zaura aminu na cikar sunana, ɗalibin ibrahim malami babana. Da ta ci gida annabi ne mafita, tafiya ta tafi mun yi kusan da gida. Zawuyar shewa aliyu zaure ne motsina, duk abin da na kawo da santi ne maulana, shugaba baba khalifa garkuwan aikina, daga shewa aliyu na zaure jagorana, rabbana bar mu da shi cikin kaza roƙona.